sun zo ne domin su cutar da kai. Ba duka ake son mu ba. Wani ya zo ne zai mu'amala da kai domin ya cimma wani burinsa, wani ya zo ne mu'amala da kai domin ya biya bukatarsa, wani ya zo mu'amala da kai domin ɗaukakar da Allah ya maka. Ba da gaske wasu suke son mu ba, majoratin mu kiyaye wanda za mu rinka mu'amala da su. Wallahi abin da aka wa Maryam ba mata adalci ba, kamatu dini tuda. Duk wanda ya mata abin nan, walau mace walau namiji, Allah gaggauta saka mata. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da ran da yamma. Abin da ya faru da Maryam Boot ana ta yayyada shi, mutane suna farin ciki, wasu suna sharing ma junansu, to wannan ba abu mai amfani bane. Duk abin da ya faru da dan uwanka musulmi sai dai ka taya shi jin bakin cikin a ranka, kuma masu yin hakan ma ubangiji Allah ya shirya su. Mu masoyan Maryam Boot yanzu muka fara santa, kuma ba za mu daina santa a cikin zuciyarmu ba. Ku masu yi ubangiji Allah ya shirye ku, kuma ƙarya ne ma. Kyamara zamani yanzu ya karu, ba abin da ba a yi a hada. Kafin Maryam ta yi, wasu a bayanta sun yi kuma sun zauna lafiya, ko kuma ku da kuke yin kafin ku yi wasun ku sun riga yi. Saboda haka Allah ya shirye ku, Allah kuma ya shirye ku. Mu kuma Maryam muna nan muna kan bakanmu, ubangiji Allah ya daga ta, ya ɗaukaka ta akan makiya. To ina maza masu kwana tubbar, wallahi ku daina, akwai dalilai da dama. To za mu muku bayani a next wakan mu da zami mai gwangwamin madara ɗaya, gwangwamin madara biyu, baby ɗe cizo kariyarka. Yawwa masoya na mata da maza, ina so in gaya muku wannan wakamin da muka yi na Ifoma da ni da Cizo Germany da wani gaya, ya sunan shi, I cannot even pronounce his name, zai fita karshen watan nan. Yawwa ga mai bukata zai iya tura naira 1000 shi a karshen watan nan, za mu turo mishi da link ɗin ya sha kallo. Na san ina da masoya masu biyan 100,000, masu biyan 10,000, masu biyan 20,000. To don Allah, you guys should come and support us. Kuma kada ku manta ku bi dadi na Cizo Germany. So I love each and every one of you. Bye. To ina maza masu kwana tubbar, wallahi ku daina, akwai dalilai da dama. To za mu muku bayani a next wakan mu da zami mai gwangwamin madara ɗaya, gwangwamin madara biyu, baby ɗe cizo kariyarka. Yawwa masoya na mata da maza, ina so in gaya muku wannan wakamin da muka yi na Ifoma da ni da Cizo Germany da wani gaya, ya sunan shi, I cannot even pronounce his name, zai fita karshen watan nan. Yawwa ga mai bukata zai iya tura naira 1000 shi a karshen watan nan, za mu turo mishi da link ɗin ya sha kallo. Na san ina da masoya masu biyan 100,000, masu biyan 10,000, masu biyan 20,000. To don Allah, you guys should come and support us. Kuma kada ku manta ku bi dadi na Cizo Germany. So I love each and every one of you. Bye. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da ran da yamma. Abin da ya faru da Maryam Boot ana ta yayyada shi, mutane suna farin ciki, wasu suna sharing ma junansu, to wannan ba abu mai amfani bane. Duk abin da ya faru da dan uwanka musulmi sai dai ka taya shi jin bakin cikin a ranka, kuma masu yin hakan ma ubangiji Allah ya shirya su. Mu masoyan Maryam Boot yanzu muka fara santa, kuma ba za mu daina santa a cikin zuciyarmu ba. Ku masu yi ubangiji Allah ya shirye ku, kuma ƙarya ne ma. Kyamara zamani yanzu ya karu, ba abin da ba a yi a hada. Kafin Maryam ta yi, wasu a bayanta sun yi kuma sun zauna lafiya, ko kuma ku da kuke yin kafin ku yi wasun ku sun riga yi. Saboda haka Allah ya shirye ku, Allah kuma ya shirye ku. Mu kuma Maryam muna nan muna kan bakanmu, ubangiji Allah ya daga ta, ya ɗaukaka ta akan makiya.